Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan nuna muku yadda ake trading under BNB da bot. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa barkamu da haka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. So kamar yadda ku sani kwanaki na yi bayani nake ce muku zan yi bidiyo akan yadda mutum zai trading under BNB da bot. Duba da kwanakin nan ko kuma ce su CZ su rikita mana Twitter suna ta boosting din BNB. Masha Allah wannan ba karamin incredible abu bane. BNB yana ta moving masha Allah har almost 1000 something dollar, almost 1200 and something dollar yake, or 1100 and something dollar ne ina ganin yanzu. So BNB na nan na moving, hakan yasa ake ta samun coins under BNB. Idan muka lura idan muka shigo kasuwa decentralized trading muka shigo da decentralized trading, da coins in most of them under BNB ne. Me yasa hakan? Dalilin da yasa BNB shike trending gaskiya a halin yanzu. Shi yasa duk coins da ake samu za ku ga under BNB ne. Sannan kuma CZ already kun san CZ ai na Binance, wanda kuma hakan na sa suna ta boosting na shi BNB ne. Hakan ya kara hakan da ya kara sa ake ta creating coins under BNB. So me ya kamata mi an ce idan ka shigo gari kaga kowa da jela kai ma ka daura naka. So kamar da ku sani muna trading under blockchain na Solana ne, mun fi yin trading gaskiya ne. So amma duk inda aka juya mu za mu iya komawa can. Amma yanzu fa ba juyawa aka yi ba, da mun kusan shi BNB ya saba irin wayannan trending din, ba yau aka saba ba, ya saba ya tafi. Duk duniya ba na tunani a decentralized trading akwai blockchain da ya kai Solana a creating din coins, sannan ba na tunani akwai blockchain da ya kai Sol samun kuɗi haka da daily earnings da za ka yi like 1x 2x haka da sauri haka. So ba na tunani akwai inda ya kai Solana blockchain. So amma yanzu ga BNB shi ma ya shigo ya kuso kai, ko da yake duba da tuntuni muna amfani da shi ne, ba wai yau muka saba ba. So hakan yasa na ce zan nuna muku yadda mutum zai trading ɗinsa kamar yadda muke trading ɗin Solana normally. So ya za a yi, ga wannan username ɗin zan samu ku shi a cikin telegram group ɗina, a cikin telegram group ɗina. Idan mutum ya shigo telegram group ɗina zai zo nan wurin na MusteeTech, bari mu koma na MusteeTech. A can sama in ka zo sai ka taba nan wurin, kai taba yanzu in kana kallo na a TikTok abinda zaka yi shine kawai idan kana kallo na a TikTok ka taba link a profile dina, zai kawo sai ka taba link zai kawo ka telegram group din. Idan ka telegram group din abinda zaka yi shine sai ka taba inda ka sa pin message din nan, daga sama zan sa shi yanzu ne in na gama bidiyon nan. Kana taba pin message zaka gan shi insha Allah, sai ka taba ko kuma kawo magana ta number na da ke profile zan tura ma insha Allah. So almuhim dai ma ka taba link a profile ne kai ka telegram din. So bayan ka yi wannan me za ka yi next? So zan sa shi wannan link din, ko kuma mutum zai iya kwafan sa ma ya je ya rubuta username din. Gashi nan NFD sai aka sa wannan gashi nan. So za ka iya kwafan sa dai ka je ka yi amfani da shi, amma dai almuhim dai ka taba link a profile dina, zai kai ka telegram group din mu. A can telegram group din sai ka taba. Bayan ka zo ka taba shi haka zai kawo ka nan wurin NFD crypto bot. Bayan ka taba sai ka taba start. Kana taba start zai tambaye ka cewa to get started we ask you something. Za su tambaye ka wani abu akan ka musu, sai ka taba link din nan. Idan ka taba wannan link sai ka je ka join telegram din. Sun baka join telegram din so bari ka taba iya budewa ba. Sai ka taba I have subscribed to the channel. Bayan ka taba I have subscribed to the channel, to gashi nan successfully yanzu wallet din ya creating. Gashi nan ya ce welcome to NFD trade bot active network BNB. Da blue gashi nan wallet 1 yake nufi, shi yasa ya sa da blue 1. To wannan anan me zami sai mu copy wannan address din, shine address din mu na BNB. Bayan mun copy address din mu na BNB kun ga bani da komai a cikin wannan wallet din, ban sa mai komai ba. So gashi nan bayan mun gama wannan za ku iya zuwa settings ku saita slippage ko kuma ku bar shi haka, ya danganta dai. So za ka iya zuwa nan settings ka zo nan bangaren slippage sai ka seta shi kamar da na faɗa muku always. Ga buy slippage nan shi na taba, da na taba sai bani wannan yace specific to percent. Za ka iya sa buy slippage a 15%, ku sa shi a 15%. bayan na sa sai ka ƙara taba sell slippage. Bayan ka taba sell slippage shi za ka iya bani shi a 10% or 15 din ma yadda dai kaga zaka abun nan zaka iya barin sa. So shi ma already successfully yayi, sai in taba back, sai in koma maybe make protection, sai ka kunna wannan make protection a kunna shi. So bayan an kunna shi ina tunanin mun gama duka settings din da zamu yi. So sai account menene to kusan dai position babu wani trade din da muke ci. So network gashi nan na faɗa muku ana trading kala-kala a ciki. Zaka iya BNB trading, BNB, Sui, Base, Hive, Tron.
Solana ne kawai ba a trading a cikin wannan bot din. So wannan dai ba shi kawo ba, mu dai BNB ya kawo sai ka ƙara taba start. At any time idan bot din ya rikice maka, abinda zaka yi shine zaka taba bangaren menu din nan. Idan ka taba wannan menu din sai ka taba start, zai ƙara yin refresh sai koma da kai, zaka ga settings da komi naka. Bayan ka sa kuɗin ka successfully, wannan shine address ɗin ka, sai ka kwafe shi, ka taba shi kai zaka yi. Kun gani ina taba ce test copy clipboard, sai ka je Bybit ko Binance, ga Bybit nan ko Binance, sai ka je ka turo BNB. Idan duk ba za ka iya wannan ba, kai mun magana ta number na da ke profile, amma dai BNB din naka kada ya minimum, kada ya kadan sosai, in ya kadan gaskiya ba za mu iya tura ma minimum a ce da $20 haka. Kai magana za mu a tura ma ta number. In kuma akwai wanda ka sani a kusa da kai wanda zai iya tura ma BNB in sai ka je, amma almuhim ma shine ka je ka siya da kanka, ka je Bybit kai P2P ka siya da kanka ka turo shi, yafi maka alkhairi, ni dai a gani na kenan. So bayan ka gama wannan successfully, kuɗin ka zai shigo BNB already. Ba lokaci da mun tsaya mun yi wannan mun sa kuɗi a ciki, amma ina sauri gaskiya ban da time da zan yi wannan, amma alhamdulillah ina fatan dai duka wannan ma ya kayatar, kuma ina fatan kun fahimta. So bayan an gama wannan already, kawai da mun ko riga da kun sani, idan yanzu na sa CA a group da na sa signal under BNB, kun gan shi nan, yawanci signal under BNB yana farawa ne daga wannan, daga 0x. kun gan shi nan, ina sa kuna yanzu idan na sa kuna kwafa kuka tura ma bot din, kuna tura zai ba ku option, gashi ya ba ku option shin na nawa za ku siya, na 0.2 BNB ne, na 0.1 BNB ne, na 0.2. amma na san duka wannan gaskiya ba kowa yake da shi ba. So amma ya za a yi kai tsara shi ko kuma ka gyara shi yadda za ka fahimta, sai ka zo nan wurin, misali kai maybe kuɗin da kake da ke account ɗinka bai fi na $20 ba, to sai ka zo nan inda aka sa BNB din nan, inda aka sa X din nan. Kun ga dai wannan na san 0.0225 BNB din nan, maybe duka dai misali ila in kuɗin ka bai kai ba, sai ka taba X din nan, ka taba X sai ka sa amount na BNB din da zaka siya. Misali a ce BNB din da ka siya maybe bai fi 0.025 ba, 0.025, ina tunanin 0.025 almost $200 ma kenan. So na san yawanci dai ba kowa yake da halin da yake tarin da $200 ba, so wannan duk ba matsala bane. So sai ka sa iya amount ɗinka na BNB, sai ka zo ka rubuta shi anan inda aka sa please enter your desired amount da zaka siya, sai ka sa 0.00 something, maybe ina $20 ne kai ka san inda zaka sa shi, sai ka tsara shi. In kuɗin da ka sa a wallet din bai fi 0.05 ba, afwan bai fi 0.05 ba kamar haka na BNB, so kai ka san da ka siya dole sai ka siya na 0.03 ko 4, saboda charges su ma akwai charges din da suke cirewa. Sannan duk zaka yi trading ka ringa barin gas fee, kar a kwashe kuɗi gaba daya a siya coins, because bayan ka siya in da ka saida dole sai da wannan. So ina fatan an fahimci yadda za a yi amfani da shi wannan me yake da suna, shi wannan bot din na BNB, kuma yana da features mai kyau. Kun ga bayan na sa mishi wannan CA din, gashi ya ce min wannan coins din market cap din sa yanzu 12 million, price din sa liquidity, no active limit orders, W menene da sauransu. So duka dai gashi dai bani information akan token din da sauransu. So wannan shine yadda ake amfani da BNB bot. Make sure ka kunna wannan make protection din, zai taimaka ma sosai. But kuma sannan gas price menene wannan bai da wani important. Akwai abubuwan da nake dubawa ne kada ya zo mu bar wasu wurare ban muku explain ba, kar a zo ana cajan ku kuɗi. Okay, ina tunanin dai kusan komi da komi mun gama, because akwai wallet din da zaka ga kana amfani da shi kamar yanzu Trojan bot, akwai states din da idan baka yi ba za ga suna zare maka dan charges da yawa. So amma alhamdulillah I have wannan mun settings suka abin da ya kamata. Ku kunna make protection settings, idan mutum ya taba settings ga make protection already, kuma mun set as leave it. Sai RPC settings bari mu duba mu gani. RPC settings, using custom RPC can help you achieve faster transaction. So wannan shi ma dai duka dai settings ne, amma wannan kai ku kyale shi ba sai kun taba shi ba. Insha Allah a wannan video zan yi bayanin sa, ba dole bane sai kai amfani da shi. Wannan duk abin da ya shafi irin like gas fee ne, increasing gas fee. Misali akwai wanda da ga transaction suna so su ringa transaction da wuri, fastest transaction, so za su zo su kara bot din kuɗi kamar cin hanci zan ce za su bashi, to like hakan kuma zai taimaka su musu wurin ya ringa musu aiki kamar yadda suke so. So wannan duk ba matsala bane, ina muku fatan alkhairi. Sannan ku faɗa min wani menene ra'ayinku game da BNB da ake samu, coins na BNB da ake samu. Shin kun fi son a ci gaba da trading on a ringa creating coins under Solana, blockchain na Solana, ko kuma kun fi son BNB?
ni dai gaskiya na fi son Solana, ban san menene ra'ayinku ba, because ni gaskiya babu coins da nake son trading wanda babu blockchain da nake son trading in ba coins on da Solana ba. Na fi son shi gaskiya 100%. So amma ban san ra'ayinku a comment section ba. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum. Sorry to say akwai abin da ban faɗa ba, kamar yadda na faɗa muku na ce muku akwai link a profile na TikTok kake kallon mu. Idan a YouTube kake kallo na, link din yana description ko a comment section na farko, ko description ko da comment section, because akwai wanda har yau ba san description na YouTube ba. So zaka iya zuwa comment section, zaka ga na sa link din na bot din domin kai ma ka yi joining, kai ma ka samu alkhairi, ka yi joining bot din. So wannan shine, ina fatan an fahimci bayani na. Idan baka samu ka taba link a profile, in ba a TikTok kake kallo ban a YouTube ne, link din na comment section ko a description. Idan kuma a TikTok ne, click the link in my bio zai kaka Telegram group din mu, a can zaka ga link din insha Allah. Wassalamu alaikum.